Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasaha aqiliya ta Alhaji Aqila Aliyu. Waƙa ta biyu, waƙar ƙalubale. Kulun fit abudun kule kalau na kale ƙalubale. Kacinci miye abin da ke yaɗo kuma dunkule, ya watsu ya bar bazu tattare da rassa gashi a mulmule. Kadan ka ture zuciya da ilmu ake ƙalubale, abinda ya kyautu da muyi muhimmatu kar muka shangale. Mu kyala bukata kowace cikin ilimi mu shugulgule, a ofis ko a cikin sito a kowane gu ya makalkale. Mu je mu tsaya mu fito da shi, mu jajjawo shi mu kwakule. Ina magana kan ilmu ne a nan ƙumshinsa na walwale, da kyau haka bai zama aibu ba akan ilimi mu zakalkale. Cikin nema na sakar muji kasala kar mu katangale. Kadan baka gane ilmu ba, baka cure baka dunkule, baka shafe baka lailaye, ba za ka naɗa baka mulmule. Kadan ba ilmu gare ka ba cikin sha'ani kai ne bale, kana kallo aiban da kai ganin ka da ji ka da balbale. Bakar magana ai ma ka ji a dole ka zam ka dakile. Rashin ilimi in yayi da ku ba a gafara ba a dunkule. Kiranmu nake jama'a mu ji mu amsa karfa mu dakile. Mu lura da saurin zamani ya dafe kansa ya walwale. A gurguje baya waiwaye muna ce binsa a zazzale. Mu zabura shi ya fi kyau da mu, mu cura ƙasar mu dunkule. Da gaske mu zage damsuna mu hau ilimi mu makalkale. Anan ya kyautu na tambaya abinda ya harɗu a walwale. A yau ko shi waye da shi mutan ilimi suka hamdale. Su waye masu faɗa aji da sun magana ta daddale. Cikon girma wake da shi mutan ilimi suka kammale.
ashe masana su ne gaba a komai ba su zama bale abinda ya nemi ya wargaje da shi ilimi kan mulmule mu tashi mu miƙe kyam tsaye mu nemi sani mu fi ittale ina wani in ba ilmu ba da illamari ya dagule ya kwakwaɓe ya dabalbale yana nema ya jagwalgwale da zai samo shi ya fidda shi irin rikicinsa ya walwale fasaha ba ta wadar da mu kadan ilimi ya dangale fasaha ba ta wadar mutum kadan ilimi ya dangale kadan da sani ba asiya rashinsa ya sa a taɓalɓale marar ilimi ba ya gaba a bar shi a baya mashatile juhala noman barka ne da baya ya zo kale marar ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale cikin zarafin ashadatir marar ilimi ya zakalkale wajen madalla babu shi da an jawo shi ya zumbule faduk sha'aninsa daban-daban marar nasara a jagwalgwale a nan bana dai kan babu shi bale baɗi can ya taɓalɓale kadan an duba shi kuwa akan rasa inda ya makale fa ba shi anan kuma babu can kawai shi dai ya gantale akwai zaƙin baki garai marar ma'ana da yawa tule da farko bainan ilmu ba da ya zai gane yau bale shakwab da lakwab da na makale a yau za a yi ta a daddale a wannan garnan nan buki na waƙoƙin ƙalubale salamu alaikum sai baɗi akilu aliyu ya hamdale